Sunana Musa Abdullahi Sufi, ɗalibi na PhD a Maryam Abacha American University, wanda kuma tsohon ɗalibi ne a ɓangaren Masters of Public Health. Mutum ne da nake ayyuka na cigaban al'umma, birane da ƙauyuka, Najeriya da sauran ƙasashe na duniya. Wannan shi ne a taƙaice. Babban dalilin da ya sa na zaɓi ma'un a lokacin da nake ƙoƙari na je ƙarin masters ɗina sai na ke neman university ɗin da take tana abubuwa da yake yazo da zamani, wanda kuma ya haɗa da sabbin hanyoyi na koyarwa. Wannan ya sa da na ɗan karanta abubuwa na ma'un, na tafi na je makarantar, kuma da na je sai abin da nake tunani ma ya haura tunanina, domin yadda na haɗu da malaman, yadda ake mu'amala cikin annashuwa, kayan koyarwa ba a robarsu hasi makaiwa ma matsayin ka ɗalibi, da mu'amala ta girmama juna ya sa wannan ya ƙara sana ƙara ƙaunar makarantar. Kuma ga wurin ilimin akwai karatu har cikin dare sai kuka yi tun daga wutar lantarki, sannan kuma ga tsaro a wurin yadda ya kamata, yadda yanayin wurin yake ba da bishiyoyinsa da komai abin sha'awa. So wannan gaskiya ya ƙara ƙarfafa min gwiwa na cewa lallai wannan irin wurin da nake so ne, kuma da na zo na shiga wurin na ƙara haɗuwa da wasu zaƙaƙuran mutane. Wasu ma sun taɓa harkokin minista, wasu suna kan gwamnati a yanzu, wasu sanatoci ne, wasu membobi ne na RAPS da sauransu, da ma'aikata na manya-manyan ƙungiyoyi ma na duniya, kuma har da wasu mutane daga wasu ƙasashen na duniya. So wannan ya ƙara nuna min cewa lallai wannan irin wurin da nake so na kawo kaina ne, ga shi kuma ita ce ta farko da Turanci da ake da ita a gaba ɗaya wannan nahiyar tamu na Afirka ta Yamma. So wannan gaskiya ya ƙara sana ƙara samun ƙarfin gwiwa akan wannan makaranta, na ƙara ƙaunarta. Haka zalika kuma shi kansa mai makarantar, irin yadda za ka gani shi a matsayinsa na saurayi wanda yake mu'amala da ɗalibansa, yake ganin yadda za a tafiyar da ilimin yadda ya kamata. So wannan gaskiya ƙara jan hankalin na akan makarantar ƙwarai. Hakikanin gaskiya akwai bambanci matuƙar gaske. Bambancin kuwa shi ne ya faro tun daga mu'amalar da ka fara da sauran abokan da kake karatu wanda suna wata makarantar kana nan, tun daga irin yadda kake bayanai na abubuwa na ilimi na zamani, za ka kusan kamar su gaskiya an ɗan bar su a baya, domin irin rubuce-rubuce da kake karantawa da kuma irin saƙonni da su waɗannan malamai, domin malamansu yawanci sun yi karatu a jami'o'i masu daraja ta gaske sosai a ƙasashen duniya, tun daga su Birtaniya har ƙasashen Russia har da sauran ƙasashen Asia da sauransu. So wannan ya saka su kansu malaman suna zuwa da irin wannan ilimin ne wanda ake buƙatarsa a wannan zamanin, da misalansu da koyarwarsu za ka ga tsari ne irin na Turai na ƙasar waje, wanda hakan shi ma ya ƙara gaskiya sabo. So shi yasa idan muka zo muna magana, idan kana magana sai aga kamar kana zuwa da wani sabon abu wanda su a matsayinsu na da suka irin wannan karatu ko sun gama ma kusan su ba su da shi irin wannan ilimin. So wannan gaskiya ya sa ma gane cewa wannan makaranta gaskiya makaranta ce da take ta zama daban da kusan duka makarantun da suke wannan sashe namu na West Africa. To na farko dai, idan kana karatu a jami'ar Ma'un a Maradi misali, kaga ka zama wanda yake karatu a kasar waje, international student kenan. Sannan kuma akwai wani ƙarin ilimi na sanayyar al'adun wasu al'umma, saboda ƙasar ba ɗaya bace, al'ummar ba ɗaya bace, haka zai ƙara buɗe maka fasaharka da fahimtar yadda za ka gudanar da al'amuranka na aiki ko na cigaban al'umma da makamantan ko kasuwancin ma. Sannan kuma ita wannan makaranta ta riga ta haɗa kai da ƙungiyoyi na duniya da shafi ɓangaren ilimi matuƙa, kamar wasu ƙungiyoyi na ilimi da suke a ƙasar Birtaniya. Wannan ƙungiya member ce, wato wannan makaranta member ce a wannan. Saka zalika ita ƙasar Amurka ƙungiyoyi irin wannan na universities ita ma, sannan akwai universities na duniya ma haɗakarsu gaba ɗaya. Sannan ma akwai ita ƙungiya ta jami'o'i na ita kanta Afirka, wannan jami'a ita ma ta shiga. Akwai membership da dama da ta shiga, wanda kuma shi wannan membership abin da yake nuna maka shine duk ɗaliban da yayi wannan to fa ya zama kamar shi ma ya zama yana da certificate ɗinsa, za a kalle shi da daraja a wannan ƙasashen, a wannan wuraren. So wannan ƙarin daraja kuma ya samu da irin ƙoƙarin da shi shugaban makaranta yake,
professor da ma baka gurzo wurin ziyarce-ziyarcen da ake irin wannan taruka domin ku kwanan nan ma an je Puebla a can Mexico da akai taron jami'o'i na duniya gaba daya wanda kusan shine ya wakilci ma jami'o'i kusan na Africa ta yamma gaba daya so ina ganin kuma wannan ya ƙara sa daraja ta ƙaruwa saboda a kwanan nan ma akwai kokari da za a yi na fara kuma an ce an fara ita wannan kungiya ta su makarantu masu zaman kansu na universities na Africa gaba daya wanda babu irin ta shi wannan shugaban makaranta shi jajirce aka samu to wannan abin da kike ga maka shi ma yanzu shine za a ƙara samun haɗin gwiwa da irin manya-manyan kungiyoyi na duniya kamar su WHO su UNICEF su waya a can sama World Health duka gaba daya UN a zo a rika ganin cewa za a yi bincike ya za a yi waye ma'ana kenan duk wanda ya makarantar ma'auni yanzu shi ma fa ya shiga cikin irin wannan line so kuma wuri ne da yake yana da amfani wurin masu abubuwa daban-daban suna zuwa kamar yadda nace kwararru a bangaren siyasa bangaren abubuwa da dama duk za a zo a hada kwakwalwa a hada tunani sai ka kai ma ka fito da wani ilimi bacin ma wanda kake koya a kansa to kalubalen da wannan dalibai suke samu dai bashi da bambanci da sauran kalubalen da sauran jami'an wannan suke samu amma babban ɗaya daga cikin su wanda ya zama tarihi a yanzu shine yanda akai ta ya mudidin cewa wannan makaranta ba ta register da Nigerian University Commission da sauransu wanda kuma daga baya da aka zo a gane cewa abun ma duk ba haka yake ba abun ma an ma wuce wannan wurin so wannan shine so yawanci zaka ga cewa mutane har yanzu suna dan jin wannan shin wannan makarantar ya batunta yake da sauransu amma gaskiya wannan abin da ya zama na biyu kuma shine duk inda aka ce makaranta international university ce akwai ka'idoji na shigawa ta kasa su san aka je boda so wannan rufe boda da aka yi na Nigeria ya dan shafi mu'amala amma kuma da aka ce akwai mu'amala tsakanin makarantar cin da Nigeria da Niger ne kuma aka samu dama nan ma ana shiga da fita kamar yadda ya kamata duka dalibai so akwai magana nisa sannan za ka ci mutum sai wani abubuwa na al'ada wasu abincin da mutum ya saba da shi anan za ka ci an kaje can akwai irin wanda ka saba da shi amma kaga ba kamar misali yanzu a Niger ba sa cin shinkafar bature da ake kira wannan sai irin tasu ta gargajiya irin wannan so akwai irin yanayin abinci da za ka ci a dan shaban ban amma duk dai cikin ikon Allah kwana kadan kwana bicin da ake saba da juna sai ka ciwa saboda soyayya da zaka samu daga mutanen wurin da irin daraja da ake kallon mutum wanda yake dan wannan makaranta sai ka ciwa abubuwan su so ina ganin gaskiya kalubalen kusan kalubale ne da wani ba wani babba ba illa dai kawai magana ce ta zuwa din da kuma dawowa sai dai kuma dan maybe a ce abin kashewa cin da akwai canji na kudi wanda kudin ba daya bane ba shi ma a wurin canji akan dan samu matsala cin da baka san kudin ba so wani sai mutum sai je yana siyan abubuwa ya dauka kamar kudin ne sai dai daga baya kuma amma shi ma cikin lokacin kankani sai ga mutum ya saba da irin wannan so amma kuma da yake akwai wadanda suke dan bada shawarwari tun daga kan masu gadi na makarantar za su ga maka su ce ayin zaka sai kaza wannan tana da daraja irin na naira kaza da sauransu to shi ma yana dan rage wannan radadin kwarai da gaske to shi dai wanda ya zo da wanda ya kirkiro wannan makaranta kuma yake shugabancin ta a president magana ta gaskiya mu dai a tarihin Najeriya ba mu taba ganin wani wanda yake da shekaru irin nasa da kuma abin da ya ba abin da ya sanace haku shine mutum na farko da muka ga cewa yayi hangi na nesa kwarai da gaske ganin cewa misali in ka dauki Najeriya ana buƙatar wani yanayi musamman arewacin Najeriya inda za a habaka ilimi na irin wannan so kawo Maryam Abacha American University a Maradi a Niger ba karamin taimakawa mutanen arewaye ba ba karamin taimakawa mutanen Najeriya ba domin makarantar nan akwai mutanen Lagos akwai na Fatakot akwai Katsina akwai Kano duka ga suna Maiduguri da sauransu so samun wannan makaranta ya ƙara buɗa yawan waɗanda suke da karatu daga BSc din daga PhD daga Masters din ne da kuma PhD ma an zo so wannan gaskiya abu da ni dai zan ce ban taba gaimawa da dan adam a rayuwata duk na yi tafi kasashen duniya na turai da sauransu duka amma ban taba ganin mutum da zan iya bada misali da shi kamar wannan ba kuma har bincike nayi domin in samu irin wannan ba ma kuma hakan makarantar ba a harka ta taimake keniya na al'amura da an yi bayani kaza wani na buƙatar taimako kaza ko wani bangare baya ji nan da nan zaka ganshi ya ja gaba to gaskiya mutum ne da na kuma naga cewa kullun kokarin sa yaga cewa samari sun zama kamar sa sannan kuma duk wani ilimin sa baya ruwarsa duk inda aka hadu zai baka labarai zai baka bayani na inda ya ci mabur rayuwarsa yanda ya taho da tarihin rayuwarsa baya boyewa kullun so yake ga cewa kowa ya zama kamar sa wanda kai kuma yanci akan sha bamban da sauran mutane so gaskiya mutum ne da abin misali ne abin yi wa addu'a ne abin kuma neman a zama an kamanta da shi wanda kuma ina fata cewa duk wani saurayi ko wani wanda ke kokari ya ga cewa ko mai arziki ya nemi tarihi ya fahimci wannan bawan Allah domin akwai koyo da shi
ne ita dai wannan makaranta ta murna bacci American University ba boyayya bacci yanzu da an shiga yanar gizo-gizo akwai address din ta na yanar gizo-gizo wanda yake shine www.maun.net wanda duk wani cikakken bayani na maganar abubuwan da ake karantawa da wurinta da sauransu yana nan sannan kuma akwai Facebook pages da kuma Instagram da sauransu da kuma shi president Twitter din sa na kansa da yake bayanan sa na Twitter yana nan president president Maun da kuma ita kanta at Maryam Abacha American University mara dan ita ma tana da nata wannan so kira na ga duk wanda yake so ya join makaranta yayi kokari ya karar sanin cewa ga irin course din da ake